Kai kwana biyu lafiya kalau wallahi. ya gida Alhamdulillah. na ganka kana ta falla sauri na ganka kana ta gudu saba ina zaka je Dole in falla sauri domin gyara ne izo kuma a gyara. menene ya faru Harka ta tabarbare amma yanzu alhamdulillah an ka gyara tantance ni za a zan je ai. au la ha ilaha illallah kai tuntuni baka waje an tantance ka ba Ai ka san abin ne ko ba haka ba. To, Ina dan yin ayyukan gona ne kuma da na ga na kammala sai nace bari in ja tantance. ai ni yanzu saurin da kaga ina yi ba wani abu nake yi ba illa na yi fakare ne lamu yanzu zan je wajen shooting din sabon comedy na Kar ka je kai abin nan ba a tantance ka ka ba. kalla mallan ka dalla an tantance ni tuni ne ya riga ya kake mun wannan an tantance ni tuni kana wannan maganar Waye tantance ka yan sanda ne ko yan karota? la ha ilaha illallah wannan an karota ko yan sanda zuwa aka kai ni office wani kato ne hakan na gaya maka bulitin ya cinye shi To kaga jagoran ka guda ɗaya ne gidan yari. wane ne Allah gidan yari ne. ka kalla mutumin da aka ce wane ne garanto na je na kala mi cokali wacce ta yi dadiro da direban nan kuma suka yadda ran da aka tantance ni aka ba ni takarda aka ce kafin aidi kaɗi na fito za mu je hirjin rawa za mu je mai mujiya za mu je faragada ta jos za mu je abin nan wannan bodar nan wannan bodar kai har Nijar aka ce za mu je rawa Kai, ai dai baka zo da mutane masu daraja ba. To baka tantance ba domin harkar nan barin gyama so ake a kauda zinace a kauda badala a kawo gyara cikin ta wanda duk wanda kai wani abu na yabo za a yi ba ma in kai ba daidai ba a kaba ka ko dan waye. wanda na ga maka katti mata ne suka haife ni shi wancan mai farin mai bulitin shi ne izo yace min faɗi tsakani ga Allah ka iya rawa nace wallahi na iya rawa yace to alhamdulillah za ka yi Da Allah daya. Wanda ya tantance kan ya yake ya sunansa. haka ike ya ci mai ya yi bulitin bari das aka ce nan da sati dan ta riga shi dom a kaina Kai, to da Allah ka daya. Idan ana magana hankali ba magana hauka ake ba. to Kaga wanda yake tantance wannan? eh To shi bari in gyama mutum ne mai kamala mai mutunci. In ka ga ya sa kananan kaya to taron tura ne za su yi taro zai je gun amma shi mutum ne duk wanda ya san shi ya san martaba sa bakin saka faɗa bakin sa ba. waye mai tantance wannan ni na ga maka ni na ga wanda suka tantance ni an ce yan fim na zo gudu ka ce da yan fim da zan tafi Kai, har ka ake ta martaba da Allah. To. Ba magana ake ta shiri ta haukan banza haukan gudu. to Ka ga Ismail na Abba Afaka lahu Eh. mutum ne mai daraja mai kamala mai da'a. wallahi Mutum ne wanda ni a sani na da shi in ka ga ya sa kananan kaya to turawa ne za su yi taro ije taron nan amma duk wanda ya san Afaka lahu mutum ne ko kai irin wannan ko mutuwa suke suna murmushi. Saboda shi mutum ne mai daraja wanda baya tsanan wani kuma magana ake ta gaskiya dan mu tantance harkar mu ba siyasa bace magana ake ta gyara abincin mu kuma in an ce a gyara shi ne abun ɓacin rai. Ismail na Abba Afaka lahu Uban mara uba. wani wallahi kuma ka na rike sunansa a rediyo na ji ana Ismail na Abba Afaka lahu wani mai kukuri na Shi ne dai mai zubin da ya daraja. na shiga hannun yan walawala kenan To an cuce ka. sun an shi kuɗi na wallahi Sun cuce ka irin masu tara gahin nan ne. Wallahi sun kashe kuɗi na. Irin masu tara gahin nan ne su zamo dondo suka karɓi kuɗin ka. maraba da yan daudi kenan to Allah ya kiyaye da Allah abokina a raka ni dan Allah tantance ni saboda naji an ce kwana uku za ka yi Afirka wallahi ga mun wallahi an ga mun To kaga. eh Ni Afaka Allahu da zai bi tattawa. Kaga mu dai kazame ne mu. aka zabi Ya zai bi shawara ta. Kaga masu tara gahin nan na harkar fin nan da irin matan nan masu ƙara gashi. wallahi A ɗaɗe fuska da shafe-shafe. wallahi Wallahi da zai bi tattawa ba za a karɓe su bi sai sun zo da mai unguwa ko hakimi. kai maukaci sai sarkin Kano ya sa musu hannu What? Check this out, right? Wallahi ne Haka ake yi. wallahi ne garantar to su. da ka ji in baka wani ni fa da za a bata ta ba a yanzu a halin da Qur'ani izu 60 bugun hannu sai ka dafa baka taba zina ba Allah. da zai fa To wallahi bari ka ji. Kaga malam Afaka Allahu dan malam ne. Wallahi kowa ya taba kai mun taba shi ko dan wai. ubansa ko tun daga Isra'ila Ko ya zo dan duniya waye. ƙasa, wallahi ya taba ka sai mun taba Wallahi kowa ya taba ka. a fakan lahu Ismail na ba duk uban da ya taba ka sai mun taba ko uban sa wane da ne bari ka ji. Kaga da tsire da soyayyen nama labarin wuta suke ji ka je ka tambayi balangu shi ya san wuta. kowaye To duk wanda ya taba ka wallahi. yi wancan da ya san wutar bai yadda ba ana cewa da aka je kawai za ku ka kuma ka san me eh duk bakin mutum eh duk surutun ka duk Eh. bakin ka ko a kasuwa aka haife ka wallahi mun fi karfin ka. ko ana arfa aka haifi uban mutum Wallahi tallahi ko a kasuwa aka haife ka dan surutu wallahi mun fi karfin ka mun taba kanka taba a fakan lau. Ismail na abba ba Mu wannan mutumin mai daraja ne a idan mu. kowa ya faɗa mun faɗa kuma kowa ya ce mun ce Mu je a tantance ma. mu je Auka ke.